ya baka ladan abin da ka ɗora akan ɗarin. Malamai suka ce in muka kula duk azkar ɗin da ya zo a cikin shari'a in dai hadisi ya inganta babu azkar da ya zo daga bakin manzala ya ce guda 100 babu. Kowa akwai da zai iya tunawa hadisi mai 120 azkar 120 ko 200 ko 500 ko miliyan 1 akwai babu ba. Wanda yake nuna maka sauƙin addinin musulunci, sauƙin musulunci imma a ce ma ka yi 10 kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir 10 da ake bayan asuba. Manzo Allah ya ce dukkan wanda yake wannan guda 10 za a bashi lada kamar ya samu yayan Annabi Isma'il guda 4 suna bauta ya'yanta su. Akwai mai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma bayan asuba ake yi, ita ma kwaya 10 ce. Akwai zaka samu azkari mai 3 ma kamar su subhanallahi bihamdi 3 ne, kamar azkaru sawana zaka samu kwaya 1 ce mai guda 4. Allahumma inni asbahtu ushiduka da Allahumma inni amsaytu ushiduka ita ce kadai mai kwaya 4, duk zaka samu 3 ne. Sai kuma mai kwaya 7 hasbiyallahu wa ni'mal wakil 7 ta zo. Ga hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim 7 ta zo ita ma azkaru sabahi wal masa 7 ta zo ta. Da haka zaka samu duk azkarin da yazo a shari'a in dai manzo Allah zai maka iyaka to 100 yake tsaye da kai. In yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai guda 1000 sai kai 1000 zaka cimma wannan falalar, to yanzu ai ba kowa ya samu daman yin 1000 ba ai. Dan ubangiji ya buɗa mana kofar mu samu da sauki sai aka tsaida mana a guda 100 saboda ɗarin ba zai baka wahala ba. Kuma duk azkar malamai suka ce ka kula zaka samu duk azkar da aka musu adadi ba su da tsayi. Subhanallah wanda tsayi take da shi, la ilaha illallah wanda tsayi take da shi. Duk azzikirin da kaga yana da tsayi za ga ba a masa adadi ba. Kamar misali Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In ka cika yana guda 100 a wannan zaka kana yi. Yanzu a la ilaha illallah kadai ma ka dauki zaka yi guda 100 akalla tana cin ka kusa minti 20 ko 10 barakallahu fika. Amma idan aka ce yanzu kai wannan sayyidul istighfar naka ce 100 zaka yi kafin ka samu falar da annabi ya faɗa cewa inda zaka mutu a ranan ka faɗa da kini ka mutu a ranan aljanna automatic ta shaka 100. To ka gani ba salatin annabi sallallahu da yake da tsawo shi ba maka adadi ba, sai aka ce ka tai iya karfinka ka tai a 10 zaka yi. Da manzo Allah ya tashi ma iyaka kwaya 10 maka, yace wanda ya min salati guda 10 bayan asbahi ya min salati guda 10 bayan magariba ko bayan la'asar, manzo Allah yace halat lahu shafa'ati, ya cancanci in cece shi gobe kiyama.